sabon shiri da sabuwar fassara daga kamfanin Bisa zamani da ka! Me tsammanin ku akan sa? Tunani kuke shi din kamar kowa yake? To lallai kun yi masa gurguwar fahimta. Duwan shi! Matashin da me kuma abin da zai iya aikatawa? Akan iya kiransa da masoyi ko kuma aboki. Kowa da irin sunan da yake kiran to amma zahirin sunan nayi. Matashin damusa! Kuturu, na yi gaba uku ba. Ina ganin koya ne ya kamata ka aiwatar ko da so ɗaya ne. Wani abin yana damun ki ne? Damuwa ta wace ni kadai. Kada ka manta hakan. Ko yadda ya kai ga tsagerancinsa sai na kawo ƙarshensa. To da na san hakan bai da sauƙi. Akwai haɗari sosai. Lallai ku nemo wannan matashin. Duk abin da zai faru ya faru amma lallai kar ya wuce yammacin yau. Gawarsa kawai nake buƙatar gani a wulakance! Ita fa rayuwar duniya ba kamar tseren gudu take ba mutane na. Tabbas ina cikin damuwa. Ka aiwatar da abin da ya kamata. Na gama da wannan. Ka kashe su. Ni fa bana bin bashi sai dai a bi ni kuma idan aka bi ni bana biya. Tabbas kawo ƙarshen irinsa a cikin wannan al'ummar shine abu mafi dacewa yin labai. Kuma dai zan aiwatar da haka. Muddin akwai wannan izinin a tare da ni. Kai ba uba bane kawai. Kai jagora ne. Ruslan, wannan sunan yayi Da kyau yin labai zaka iya kira na da matashin damusa. maza shiga dajin naka kai farauta. Shin kuna son ku san yadda za ku sauke wannan fina-finai da ma sauran wasu fina-finan Indiyan Hausa? Ku bibiye mu domin jin ya za ku sauke wannan bidiyo. Kasancewar YouTube suna copyright wato haƙƙin mallaka, shi yasa ba kwa samun fina-finanmu a YouTube ko kuma cikin Vidmate. Hakan ne yasa muka sama muku hanya mafi sauƙi da za ku yi downloading na kowane fim da kuka gani kuna buƙata. Domin sauke kowane fim da kuke buƙata, za ku iya mana magana a WhatsApp ko kuma cikin Telegram a wannan nomba da muka ajiye a wannan bidiyo namu. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci. Sai kun an tayo. Steps